Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Da Allah zani fara da yayi mutum yayi barewa. Ya kage abun hawa raƙumi doki har ma da giwa. Kai mini lamuni zan kasida mai ta da gawa. Ya zo ta haidara yar Khadija akan ki nake ta shauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Ka kage salatuka mai yawa Allah adadin kiyashi. Kaninka mai kai mishi sa a halinsa da sahaban shi. A sani na mai ɗari ka shakti tani da mabiyan shi. Jiyalina ni ka kai ya bara magana gaban masauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Ku zo mu wuce mu je marabar Musa wa mu gaida sarki. A bagun Maryama mai Imam Sadiq mutu sadauki. Imam Abdullah jirgin masoya rabu kamar sadauki. Imam Lawal mu je da zuwa labai ka a bagaruki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Assalamu alaiki ya zakira maza kura ce na ɗanzo. Assalamu alaiki ya faɗi maga dan maularki ya zo. Assalamu alaiki ya aliya alawiya ce na furzo. Ma'ana dai baituka ne ta yi miki ka da ban masauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. A yara hamar dukan kaunu faɗi mamugurin mu da yake. A yani makiyar da ni ke dai zan wata ke. A ya sitirar dukkanin halitta ai matsayin ki sai ke. A ya fitila ki haska ka kirji na ke da ni shauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Ku zo mu jira mu je can Madina tukun mai ba da baiwa. Wannan da mala'iku ke mafare diyar larabawa. Wannan da isar ta gurran bana ta zarce ta annabawa. Mata ga imama alinmu ko mu ce babban sadauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Saya ka ji ko a ran lahira matsayin yar shugabana. Idan baka je wa Allah da santa ba tilas za ka kuna. Idan ka je wa Allah da santa fa ya kai dan uwana. Inai maka albishir rabbana shi ne zai maka dauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Sanarar lahira duk gaba ɗaya za mu yi kasu da kanmu. Annabawa al'ummar su gaba ɗaya za mu yi kasu da kanmu. A nan ne Fadima za ta zo ta wuce matar imamu. Wannan matsayin ta ma aikadan ne gun Allahu sarki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Saya ku ji sanda annabi ke yi wa asalin wadata. Sabida irin mukaman gun Allah sarkin sarauta. Mun san daidiyar sarki amma bai ce mata yata. Sai dai ya kira ta umminsa kai lamarin ya sani shauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Assalamu alaiki ya kubura ummi a gurin gwanata. Yana na Khadija ummin da ta yi wa ummin marata. Kaunar da nake ta yi miki ayi ta ce ta sa na furta. Nake roƙon gurin rabbana da ya auren da kwararki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare ki ban masauki. Abinda ya sa na sanyo ta to ayyar ta nake mawaka. Domin kuma na fahimta ai sai da zare za a yi saka. To Allah na yi roƙo a domin taka da ɗan hazaka. Ka yi mini lamuni na ziyara kun mai zaki.
ya faɗi mama asuma yau gani gare kiki ban masauki. Mama ga Imam Hassan har Husaini inai nake godiya ta, domin na san silar matsayin ki ta sa aka min gata. Na zo a cikin masoyan ki faɗi makarin godiya ta, ki karɓi yaban da na yi miki kana kisa in zan sadauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare kiki ban masauki. Ya wadda ila muke yin abin da ta so dar shugabana, ya wadda da tarayya kan ta furta amma ta mai madina, ya wadda take rabar rayuka ni ma dau daga nana, ya zo a gare ni tilas na gode ya faɗi mama asuma yau gani gare kiki ban masauki. Wallahi idan batula tana tafaka ce shugaba ne, to ai ita annabin ne gaba ɗaya shi ma Fadima ne, sannan kuma duk abin da ta yi maka shi ya yi maka gane. Allahu ka yarda in zo da sansa ya faɗi mama asuma yau gani gare kiki ban masauki. Ya faɗi mana gidan sayyada Shafi'u yana yabanki, sannan da Abubakar na maiki zarage mana ɗauki, da mene masa adu mawakin zahar da ma'aiki, gaba ɗaya duk yarda da mu ya faɗi mama asuma yau gani gare kiki ban masauki. Allahu ka kara kare Imam Abdullah da mabiyan shi, dan girman shugabana Muhammadu wanda kake yaban shi, sannan ka suturta duk lamuran mu sabida isar diyar shi, duk wanda ya so ma aiki da duk ya faɗi mama asuma yau gani gare kiki ban masauki. Kalifan na gidan sayyada baitocin ne na tsara, maras ilimi maras hankali kuma gane maras basira, sarfilu usman ajizin nan zara ke banke kara, in kiya mai garkuwar bayi a gidan kike ban masauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare kiki ban masauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare kike ban masauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare kiki ban masauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare kike ban masauki. Ya faɗi mama asuma yau gani gare kiki ban masauki.